a mazan, a matan. Ka duba irin bukukuwan mu a cikin auratayya da ake yi. Gaba ɗaya an fita da wato simat na Islam. Musulmi da musulma a sa wani irin kaya, a ji a yanka kek, a sa a bakin wannan, a sa a bakin wannan. A yi rawa cikin jama'a. Uwa da uba za su zo cikin taron na ita ƴar da shi na ɗan namijin. A taro ana kallo ƴayansu su zo suna rawa cikin mutane. A yanka kek, a sa a bakin juna. Wanda a da sirikinka kunya kake ji ka gan shi, yau kana rawa a gaban sirikinka, a gaban sirikuwarka. Ka ɗauki kek ka sa a bakin matar, ita ta sa a bakinka. Rashin kunya ya ƙare. To ina samun zaman lafiya a auren? Ina albarka cikin ayan da za a samu? To wannan ya zo ya sa rayuwarmu ta zama wani iri daban. Idan ba mu tsaya mun gyara ba, wallahi za mu je lokacin da za mu waiga sai mu rasa, mu kasa ansa sunan musulunci. Don a ɗaya bayan ɗaya za a dinga zare mu. Saboda haka addu'a tana da amfani, mu dage da yin addu'a don abin da za mu iya yi kenan. Amma kuma dole mu ɗauki mataki na abin da za mu iya akan abin da zai faru tsakanin ƴaƴanmu, tsakanin ƴan'uwanmu, tsakanin abokananmu. Mu yaɗa nasiha, in akwai ɓarna ka nisanci wajen. Amma muka ce shi kenan addu'a, ai inna Allah ghafurur rahim kaɗai, a'a ka san kuma inna Allah shadidul iqab. Azabarsa tana da tsanani. Nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna azabi huwa al-azabul alim. Dole mu tsaya muna dubawa mu wai halin da muke ciki. Yau a addu'ance ma ba a yi. Yau mutum nawa in suka yi sallah, bayan sun yi sallah za su zauna su yi addu'a da sunna ta karantar. Har ka idi da wayannan addu'o'in sannan ka tashi zuwa bukatarka. Ana sallamewa sai ka ga wannan ya tashi, wannan ya tashi, wannan waya, waya. Da kyar zai sa sallah, ana sallama zai cire wayan don ya cire asalin. Ba zai tsaya yi azkar ba. Addu'o'i na bayan sallah baka yi ba. Azkar na as-sabah wal masa baka yi ba. Yaushe za ka zauna ka yi addu'a na Allah ya wanzar da lafiya a cikin ƙasa? Wani yake gaya mun, ya ce, ai amma nan fa an ba ku tsaya kun gyara su ba, to za mu rasa jari. Domin mu ba abin da muka yi in muka je lahira, yaran yau yaushe za su tuna da ubansu su yi masa addu'a? Damuwarsa wayansa, in uba ya bar kuɗi, rabon kuɗi. Ni ban yadda a bani kaza ba, ni sai ina mallaki kaza, ni gida kaza nake so, mota kaza nake so. Kana mutuwa abinda ake koko a ciki. Na sha gaya wa waɗanda suke zuwa neman rabiyan gado, ina nuna musu ƙimar mutumin da suka rasa. Yau kun zo raba gado, waye ya rasu? Babanmu ne, mamarmu ce. Yanzu babanku da mamarku ba su da ƙimar kuɗin ne? In kuna ganin sun fi kuɗin nan daraja, ashe bai kamata ku yi faɗa akan kuɗin da suka bari ba. Amma sai ka ga an manta cewa mutuwa mutumin nan ya yi ya bar kuɗin. Yana son kuɗinsa ya bari, amma ka duba yadda ake kokowa a kai. Saboda haka akwai buƙatar muna addu'a da kuma gyaran ayyukanmu a cikin abin da muke yi.